to ai ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Wannan nasara, babban nasara dai da aka samu ita ce ta an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya, wanda mutum ya tara mutane dubunnai ko kuma miliyoyi a guri ɗaya don a haɗa wani abun da fuskanci ƙasa a ce an samu dama. Allah ya mana iko, Allah ya taimake mu, an yi an gama lafiya, to ba abin da ya fi wani daɗi. Sai kuma godiya da zan yi gurin su delegate waɗanda suka yi namijin ƙoƙari gurin turzawa da zaƙulawa su zaƙulo mana nagartaccen mutum ɗan siyasa wanda ya san darajar siyasa, ya san mutuncin 'yan siyasa. To kaga wannan ba ƙaramin jin daɗi za a yi ba, jin daɗin nasu ne. Muna godiya ga shugaban ƙasa, shugaban jam'iyya da shugabannin wayannan kwamiti waɗanda su gudanar da wannan zaɓe. Dole a musu bangajiya, mutane su kwana a guri don ƙoƙarin a ga an tabbatar da zaɓe cikin adalci. A to ainihin wannan da ke gani kowa aina wani, ina kira ga su 'yan takara da daman dai abu ne na aiji jam'iyya ce, don da aka yi zaɓe wanda Allah ya ba shi ne, Allah baya sabon aiki. Daman Allah ya riga ya zaɓi Malam Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takarar APC, kuma Allah da shugaban ƙasar Najeriya. To kaga ni kira na ga 'yan takara mu zo mu haɗa kanmu, jam'iyyar mu dai jam'iyyar mu ce, duk inda zaka je ba inda ya fi gidanka. Saboda haka mu zo mu yi ƙoƙari duk bakin gurgudan da zamu yi ƙoƙari mu ga mun haɗa kan jam'iyyar nan, yanda zamu yi bakin gurgudu mu ga mun ɗora wannan ɗan tahaliki ya zama shugaban ƙasa, wanda kuma zo mu fuskanci Najeriya da duk abin da ya kamata mu taimaki ƙasarmu da yayanmu. A wannan ai kaga kamar daman na ce ai duk wanda ya ci zaɓe za a ji waƙar da zan masa. Ai ɗan jam'iyya ta ne, duk wani ɗan jam'iyya ta in ya ci daman haka muke fata. Mu abin da dama muka so da muka yi magana ai cewa muka yi ai dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyyar nan ita ta kawo kowa, saboda duk lokacin da aka ce za a ce ai wane yi ko wane yi, za a ce an samu wani zai ce ai shi ba a kyauta masa ba, inda an bari an yi zaɓe, inda kaza. To amma da yanzu zaɓen aka ce a yi, saboda inda shugaban ƙasa ya burge ni da ya ce a'a ai gaba ɗaya kowa ma ya dawo a yi zaɓe. Da an ce an sasanta da an ban ma kudu, sai aka ce a'a yanzu kowa ma yana da dama ya shiga. To haka yanzu an ba kowa firi, wani ma yana cewa ai shi zai ci zaɓe, shi zai kaza. Amma dai ya ga ana shiga zaɓen sai Allah ya nuna wanda Allah ya riga ya tsara zai zama. A insha Allah ai nan daga zuwa gobe za ka ji kuma abin da ni zan faɗa. Saboda haka a duk wata jam'iyya ayan take wani ɗan rarage banta, ko wani tashan wannan take ita, ko kuma tashan kumfarar kilin, ko ta mai wani tashan kumfan kilin yanzu. Ai da an ce ai ana gaya musu Bola Tinubu ne, ko hankali shi ya tashi. Duk wata jam'iyya yanzu, ba wai jam'iyyar PDP kawai ba, duk wata jam'iyya irin masu tashin kumfa kilin din nan yanzu nan hankali ya tashi, saboda an ce Asuwaju ne. Shi kuma Asuwaju an san ɗan siyasa ne gogagge, girasar ɗan siyasa, wanda duk inda ka je akwai tushen shi, ko kuma akwai furen shi, ko kuma akwai me yake ta jije shi. Saboda haka mutum ne wanda shi ɗan siyasa ne, ya san darajar 'yan siyasa, ya kuma iya tafi da 'yan siyasa. Saboda haka ba za a samu tasgaro ko kaɗan ba a wannan tsarin. Zaɓe full na gaya maka, cin zaɓe da wuri ma Allah yadda. A'a wallahi lafiya Allah, wannan karni karkaɗau ko a jikina. Duk wanda da mun yi ci zaɓe isakara shine nawa. Ina fana mana fatan alkhairi gaba ɗaya. Ina kuma ƙarawa dalagar godiya da wannan ƙoƙari da muka yi da suka yi. Dole a gode musu. Mun gode kuma Allah ya da dalagar za su ga amfanin wannan abin da suka yi. Dalagar za su ga amfanin zaben Asuwaju da suka yi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Akwai abin da ya sa nake cewa delegate sun mana kokari, saboda mun dan samu matsala duk da ba a cewa za a yi mutum ya zama mutum tare yake ba cikin ba, saboda akwai waɗanda aka ba mukamai wanda in ka je gurin siyasa su ba yan siyasa bane. Asuwaju ko shi ba zai maka haka ba. In ya san kai ba dan siyasa bane, ko zaka ce kai ba dan siyasa bane, baka isa ka shigo cikin sassauɗin gwamnatin shi ba, saboda siyasa ce ta kawo shi. Kowa mu yan jam'iyya, kowa dukkan mu kan ma haɗe ke duk ɗaya muke, ba za ku fahimci wannan ba sai an shiga akwatin zaɓe. Nan za ku tabbatar da
duk wani dan takara da yake wani dan rawar kafa to a lokacin zai gane da ruwa ake shayi. Na gode. Za ku ji waka ba ta tsaye ba, inda kawai manyan kasi muna bula mutunan mu tsaya a nan. Na gode ne ma Allah saka da alkai.